Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Nas Adamu Salisu. A wannan shirin namu na Milas NG bangaren kiwon lafiya da yardar Allah mun zo da shirin da yake da take cewa ya ake zuwa asibiti. Za mu ji shi kamar rambatsayi ya ake zuwa asibiti, kawai ai za mu tashi ne mu tafi asibiti. Za mu ji shi kamar abu ne mai sauki, amma ba haka bane. Da yawa rashin sanin yadda za a je asibiti, wani ya kai ga salwantar rai, wani ya kai ga rasa gaɓoɓi da sauransu. Shi sa muka ga ya dace a yi magana a kai. Ya ake zuwa asibiti? Farko idan aka samu mara lafiya, let's say misali mara lafiyar a gida yake, to abin da ake so idan za a kai shi asibiti, a tafi da wanda ya san halin da mara lafiyar yake ciki. Wani lokacin za a je da mutum asibiti sai an tambaya wannan tun yaushe ya fara rashin lafiya, wallahi ai wanda yake jinya shi baya nan, ba mu sani ba, kaza kaza kaza. Duk wannan abubuwan idan aka tafi da wanda ya san shi yaushe ya fara rashin lafiya, duk tambayoyin da kwararru da likitoci za su yi mai, da yardar Allah shi wannan zai iya ansa farkon abin da ake so a samu zuwa yayin da za a je asibiti an samu na farko. Sai na biyu, idan an je asibiti kada a damu da irin tambayoyin, a ga cewa duk tambayoyin nan da ake menene ba za a ce tire, ba haka bane. Tambayoyin suna da kyau. Misali, da akwai wanda za a iya kawowa an san ba shi da lafiya, yana da cuta hawan jini ko suga ko wani abu, kawai an kawo su asibiti, su wanda suka kawo shi ya za a ce cirin shi, a ganin su ba wani abu ake ba, sai a ce sai an ɗau jinin shi, an gwada kaza, an gwada kaza. Duk wannan abin, wannan shi zai bayar a fara mai ma abin da za a yi. Amma idan ba a haka ba, yana da hawan jini, a je a sa mai abin da zai ɗaga mai kaza. Haka dai abubuwa daban-daban. Abu na biyun kenan, idan an je a haƙura da irin tambayoyin da za a yi a asibiti. Sai abubuwa na gaba shine, idan mutum ya je asibiti, mu sani cewa asibiti bangare ne da gurare daban-daban. Idan mutum kana da matsala da take ta irin gaggawa, da akwai a asibiti inda ake kira A&E, Accident and Emergency, bangaren idan an samu hatsarurruka, da kuma bangaren kula na gaggawa. Shi ma mu sani da akwai bangaren yara da akwai bangaren manya. To in dai mara lafiyan ka ya kasance abu ne wanda yake gaggawa, kana zuwa kai tsaye ka tambaya ka ce ina ne inda za a je guri kaza, inda ake A&E, sai ka je gurin. Haka kuma mu sani a asibiti da akwai bangaren ido, bangaren da akwai wanda ake kiran su ENT za mu ga su suka yi bangaren ido, nose ma'ana hanci, sai kuma throat da kuma wuya. To idan ka zo da matsalar ka ta wannan, ko abu ne ya makale a hanci, ko abu ne ya makale wa mutum ya shiga, dukkanin gurin za ka tafi kai tsaye. Da akwai department na cardiology, idan ka je so kuma bangaren zuciya, su ma in ka je za ka same su, in dai bangaren zuciya ne wannan musamman. Da akwai bangaren haka suna na bangarori. Farko idan mutum ka je da mara lafiyan ka san me yake samun shi, sai ka tambaya ina ne bangare kaza, kana zuwa da Allah za ka tafi kai tsaye. Saboda matsalolin da ake samu, za ga an kawo mara lafiya, an kawo mara lafiya, abin da yake shine shi kan shi mara lafiya yana cikin wani hali, wanda suka kawo shi sun kaɗe mai, ba san menene tattar da mara lafiyan ba, kuma ba san inda suka kawo shi. Su tambayi wannan ina za mu je. Wani lokacin kafin ankara mara lafiyan ma ya shiga halin inna lillahi, ta yadda ma bai san inda yake ba. Da a ce ana zuwa kuma kai tsaye za a kai shi. Daga cikin bangarorin da akwai irin bangaren kamar na urology, alhamdulillah a Kano muna da asibiti wanda gwamnati ta yi na wannan, su kuma musamman bangaren da ya fitsari, koda da sauransu, insha Allah aka je na. To irin wannan abubuwan a asibiti a yi kokari a bi, musamman gwaje-gwaje. Haka kuma magani, idan an ba da maganin da za a sha, a tabbatar an bi ga yanda za a sha, a tabbatar an shanye. Saboda akwai abin da ake kira drug sensitivity da kuma drug resistance, ma'ana da akwai maganin da idan aka bayar kana shan shi yanda ya kamata, zai yaƙi ƙwayar cutar quite okay. Da akwai kuma wanda idan ka ƙi shan shi, kana shan shi yana yaƙa ƙwayar cutar, kana daina sha nan kuma sai ƙwayar cutar ta zo, ita kuma ta yi shirin yaƙi ta zo, wannan maganin nan gaba zai iya mata aiki ba. Shi yasa ake so in an ba da magani a asibiti, shi ma a tabbatar an bi. To saboda haka da yardar Allah za mu tsaya a nan. Wannan shine hanyoyi da za a bi. Sai kuma wanda suka rage ba su wuce, idan an rubuta magani ba a sha, ranar da za a dawo a yi kokari a dawo, kada a ce ai na dan samu sauki saboda haka na bari. Kuma kada a manta, idan an ba wani magani, kada in ce ni ma na ji daɗin magani kaza saboda haka ni ma abin shi zan yi amfani da shi. A daure a je asibiti. Nas Adamu Salisu ne mai magana daga Milas Kiwon Lafiya. Saboda haka mun gode, kada a manta a yi subscribing, a sharing.
sai an jima.